ko dai addini ya yi nasara a kan idonku, bakin ciki ya kashe ku, ko kuma a kashe mu a kan addini, shi ma riba muka ci. Akwai faduwa a cikin ɗayan biyu? Babu. Hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ya ce ka gaya musu ba abinda za ku gani sai ɗayan biyu, ko dai a idonku musulunci ya yi nasara, ya yi galaba, ko kuma rayukanmu su bar jikinmu muna kare addini. Kowane ɗaya daga cikin biyun nan alkhairi. Wa nahnu natarabbasu bikum, Allah ce ku kuma mun zuba muku ne. An yusibakumullahu bi azabin min indihi, Allah ya same ku da wata azaba daga wajensa, au bi aidina, ko kuma da hannayenmu mu ɗanɗana muku kudar ku. Fatarabbasu, ku je ku yi dako, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna dako da mu da ku a ga wane ne zai yi mummunan ƙarshe. Wadda duniya ce damuwarsa, iya damuwarsa duniyarsa, bai ji tsoron yayi zai kare ba. Kai da karki addini ne zaka ji tsoron karshen ka? To haka suka yi ta yi, haka suka yi ta yi, cutar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da za a tafi Tabuka, suka yi ta kulle-kulle. Bayan an gama shirin fita, duk suka jaye jiki. Bayan sun ƙi zuwa, kuma suka ci gaba da zuga mutane kar su bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam munafiki, su ba su je ba, kuma suka ci gaba da zuga mutane. Yanzu za ku bi shi har Tabuka, wannan tafiyan ɗaruruwan kilomitas a wannan zafin ranar, gashi ba wani abin hawa ba, babu wani abinci. Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilaf rasulillah farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilaf rasulillah. Allah ya ce waɗanda suka ƙi bin annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi farin ciki da zamansu a gida bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Tabuka. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun kifir su yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah da rayukansu da dukiyansu. Wa qalu, har ma suna gaya wa sauran muminai, la tanfiru fil har, kar ku yadda ku fita a zafin ranar nan. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka ce musu jahannama ta fi rana zafi. Allah ce ba kuna tsoron fita a rana ba? Allah ce jahannama ta fi rana zafi. fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaksibun. Allah ce daga cikin mutane akwai mutanen da suke zuwa su ce sun yi imani da Allah da ranar karshe, amma Allah ya ce ina shaida muku wallahi ƙarya suke, ba mummunai bane. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudaran Allah a tunaninsu da masu imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum. Yaudarar da suke aikansa suke yaudara, domin mutumin da yake tunanin zai wa addini kutun gwila ai yawa kansa ne. Wa ma yashuruna, amma ba su sani ba. Allah ya ce daga cikin matsalar da suke tare da shi fi qulubihim maradun, a zuciyarsu akwai wata kanta ta rashin lafiya ta munafinci. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, sai Allah ya kara musu rashin lafiya kan rashin lafiya. Walahum azabun alimun, Allah ya ce a tare da su akwai wata azaba mai radadi
bima kanu yaksibuna saboda irin abin da suke aikata ta munafinci bima kanu yakzibun saboda irin abin da suke yi na karyatawa an fahimta to saboda haka idan muka duba wannan aya ta cikin suratul baqara ta ƙara tabbatar da haka akwai ayoyi da dama da suke bayyana cewa rantsarantsan da suke yi ƙarerayi ne wa yahlifuna billahi innahum minkum Allah ya ce me walakinnahum qaumun yafraqun a wasu lokuta suka sai rantsi cewa suna tare da ku amma Allah ya ce ƙarya suke ba sa tare da ku kuma har abada baka raba musulunci da munafikai kuma duk inda kaga kafiri yayi nasara akan musulunci zaka samu cewa bai yi nasara ba sai da taimakon wa munafikai daga cikin masu imani amma haka kawai dama Allah ya alƙawari walai yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila Allah ya ce har abada ba zan taba yadda kafirai su haye kan musulmi ba to duk randa kuma kafirai sun yi nasara akan musulmi to akwai wani munafikin da ya bada ticket suna da agent nasu cikin musulmi wanda suke ba su sirrin musulmi da duk target da shirin da musulmi suke wajen kokarin gina addininsu to Allah ya ce sukan riki rantsaran sai su rantsi da Allah akan ƙarya kuma suke rantsewa amma Allah ya ce mummunan abin aikin da suke aikatawa ta ɓoye kafirci a ransu da bayyana imani a bakinsu abinda suke aikata yayi muni zalika bi annahum amanu ai dalili ko shine wa'annan mutanen su ne suka ce sun yi imani sun ba kafaru daga baya sai suka kafirce ma'ana sun imani da baka sai suka kafirce da zuci Allah ya ce fatubi'a ala qulubihim sai muka sha makance zukatansu sai zama ba sa iya yadda su bi shari'a a haka suke mutuwa shi yasa babu laifi mafi hatsari kamar munafinci domin ita yana da kaga ana iya samu kafiri ya bar kafirci ya zo ya musulunta amma yana da wahala mutumin da yake munafinci ya bar munafinci domin wata cuta ce shi yasa Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada ba sa tuba a haka suke mutuwa kuma shi munafinci kala biyu ne akwai munafinci ta aqida akwai munafinci ta mu'amala shi munafinci ta aqida wannan automatically wanda yake yin takafiri ne sai dai kawai abin da ya bayyana ne wa mutane kawai za su ci gaba da mu'amala da shi amma a wajen Allah kafiri yake akwai kuma munafinci ta mu'amala wanda shi kuma ba kafirci bane amma kuma yana lalata aikinka kuma yana zubar da kimanka a wajen Allah kafirci ta aqida shine mutumin da zai zamanto yana daukar liket din musulunci yana bawa kafirai duk lokacin da musulmi suka yi nasara yana jin haushi duk lokacin da kafirai suka yi nasara sai ya dinga murna duk lokacin da aka cutar da musulmi suke nemi su dawo mataki sai su fara zagin musulman haka ne ko ba haka ba kuma duk wani musiba da ta samu musulmi sai kaga sun bayyana lokacin da wata arniya a Sokoto ta zagi manzo Allah da ta zagi manzo Allah sai musulmai suka dau mataki a kanta da yawa kafirai ma ba su goyi bayan abin da ta yi ba duk da su yi kwandemin kisan da aka mata amma suka ce amma ita ta ja tun da ita ta fara taba manzo Allah amma abin mamaki a wani lokacin sai ga munafikan musulmi sun fara bayyana cewa su fa wannan abin da musulmi suka yi su ba su yarda da shi ba akan koyi manzo Allah ne za a kashe mutum a bar mutane mana su da kowa yana da akwai wanda ma musulmi ne ya taba cewa akan koyi wani balarabe mu muna zaune lafiya akwai akan wani balarabe sai mu fara fada ko musulmi ne wai yana sallah an da samun su da akwai su to ire-iren su suna nan sai in matsala ta tashi sai su dinga bayyana a hankali ka ji su ta hanyar bakunan su shi yasa Allah ya ce wato ainihin wa am hasibal ladzina fi qulubihim maradun sai ce me Allah ya kharija Allahu adghanahum yanzu mutanen da suke da cuta ta munafinci a ransu suna tsammanin Allah ba zai tuna asirin su bane an fahimta Allah ya ce zaka gansu wala ta'rifannahum bi walau nasha'u la araynakahum wala araftahum bi bisimahum wala ta'rifannahum sai ce fi lahnil qawl Allah ya ce da mun ga dama da mun nuna maka kaf duk munafikan da suke munafinta addini kai manzo Allah Allah ya ce amma za ka iya gane su ta hanyar lahanin magana in suna magana sai ka gane cewa mutanen nan suna kin addini kuma da dama muna da su da dama a cikin musulmi za ka ga mutum musulmi ne amma ko ba abin da yake fada da shi sai me
da ayi magana sai ce ku daina kama magana addini anan ba harka addini ake ba. To wannan sifa ce ta munafinci, kuma munafinci ta aqida wanda take fitar da mutum daga cikin musulunci. Kaga ko siyasa ce sai ka suna magana ku daina kama magana addini a harkar siyasa, amma kuma da kanshi zai zo masallaci a mai campaign. Amma idan an zo ana magana kuma addini sai ce a daina kawo maganar addini a siyasa, amma kuma ya yarda a yi amfani da addini kuma a mai campaign ya ci. Wannan kaga sifa ce ta munafinci. Sifar su zaka same su suna karkata ga kafirai a koda yaushe, suna karkata ga kafirai dan su yardar da su. Zaka suna magana dan su gamsar da kafirai kan cewa su mutane ne masu son zaman lafiya. To wannan sifa ce daga cikin sifar su. To duk mutumin da ya sifanta da wannan sifa ya sifanta da sifa ta munafinci kuma ta aqida. Munafinci kuma ta aqida kafirci ne. Sai munafinci ta mu'amala, ita ce munafincin da zaka samu mutum na yi, kamar wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ayatul munafiq thalath, ko idza hadatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza utmina khana, ko annabi yace alamomin munafiki guda nawa ne? Guda uku. Idan zai magana zai yi wa zai ƙarya, idan ya alƙawari zai saba, idan aka aminta da shi sai hayinci. Wannan munafinci ne ba irin wancan ba, ita wannan munafinci ne ta mu'amala. Annabi yace wanda ya cika wannan yana cikin munafikai, tsantsan munafikai, amma ba munafinci wancan da ke fitar da mutum daga musulunci ba. Munafinci ne da wanda take ta mu'amala wanda bai kamata musulmi ya sifanta da shi ba. An fahimci abin da kyau? To shi yasa yace zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa qubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Allah yace sai muka sha makance zuciyarsu. Dama duk mutumin da ya zama addini ba a gaban sa yake ba, babu ruwanka da harkan Allah, to Allah sai sha makance zuciyarka gaba daya. Sai haramta maka duk wasu alkhairi, sai haramta maka duk wani jin daɗi na ibada. To wanda ya nuna Allah ya sallame ka kenan, ma'ana ka kwashe kayanka daga gaban manzon Allah da Allah. To saboda kasantuwar Allah ne ya buƙaci ka dawo gare shi, ka ki dawowa, ka tuba ka ki tuba, kai istighfari ka ki istighfari. To duk lokacin da Allah ya fasata ko sai hana ka shirya baki daya, sai zamanto zaka mutu a tafarkin da ba Allah ba tafarkin ubangiji ba. To shi yasa su ma munafikan da suka sifanta da sifar, sai Allah ya ce sai muka sha makance zuciyarsu. Misali kamar wani hadisi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum ba zai gushe ba yana saba wa Allah, zuciyarsa tana raya masa mummuna abu yana biye mata har akai matakin da zai shekara 40, kuma duk wa'azin da ake masa baya ji. To akai matakin da zai shekara 40, to a wannan lokaci sai Allah ya kife zuciyarsa kamar yadda ake kife guga. Babu sauran wa'azin da zai masa amfani, babu sauran shiriyar da zai samu bare ya bita. Wa yara kullu ayatin la yu'minuna biha kenan. An fahimta? Idan mutum kuma ana mishi tallan alkhairi, zuciyar shi tana mishi tallan shari, yana guje mata kuma yana karban alkhairi har a shekara 40 a haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan matakin koda zai shekarun sama da ƙasa ne ba abin da zai cutar da imaninsa, zai mutu akan tafarki mai kyau. Shi yasa duk abin da kake mara kyau kaka bari ka kai shekara 40. In ka kai shekara 40 yana da wahala ka daina. Domin shekara 40 ita ce shekarun da mutum yake cikan kamalan hankalinsa. Da haka in baka yi hankali ba a wannan shekarun ba za ka yi hankali ba. In baka bi Allah ba tun daga shekarun samartakanka ka kai shekara 40, hatta idza balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. To in mutum ya kai shekara 40 duk abin da yake yi na badala bai daina ba, to da wahala ya daina, zai mutu akai kenan. Muna fata Allah ya shirye da mu. Allah ya ce daga cikin sifofin munafikai, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, suna da cika ido. Allah ya ce idan ka gansu saboda sifa da suke da shi ta addini, Allah ya ce tu'jibuka ajsamuhum, yanayin jikinsu da shigansu yana burge ka. Ka ganshi da gemu cikakke, ka ji yana magana Allah a baki, amma me yake cewa ne, kuke cewa ne? Allah a baki ko? Fir'auna a zuci ko? Ko ba Musa a baki a zuciya Fir'auna ko? An buge bala ko? To saboda haka suna da wannan sifa, ma'ana suna da zaƙin baki. Munafikai suna da zaƙin baki. Yanzu ne yana ma magana to ya san zai da zai lauya ta. Wa in yaqulu tasma'a li qawlin, Allah ya ce daga cikin sifansu da za su yi magana ba za ka so ka daina jin magana, ba za ka so ka saurara abin da suke faɗa. To da bage yaudara. So sun sai da suke biyo mutane. Allah ya ce ka annahum khushubun musannada. Allah ya ce kai ka ce wasu itace ne ko katakai ne jinginannu saboda rashin amfaninsu.
yanzu katako idan ka jingina shi mai amfanin zai maka in ba dai ka kona shi a wuta ba ka kai girki. To su ma munafikai saboda rashin amfanin su a musulunci, to kai ka ce katakai ne jingine. Kaga katako ai da in ba zai ɗebo maka ruwa ba zai ma noma ba. An bayyana, to su ma haka munafikai suke cikin musulunci, sun shigo cikin musulunci su ba su fita ba bare a huta da su, kuma suna ciki suna ba wa matsalin musuluncin matsala. Su ba ka iya rubuwa da su, dole ne sai ka zauna da su. Sai Allah ya ce ya sabuna me kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin kowace yekuwa a kansu. Mana duk lokacin da suka ji wata yekuwa sai su tsorata, sai su yi tunanin kamar an gano munafincinsu, an gano abin da suka shirya. Da kamar misali ya yi barawo ne, da ana ihu barawo to sai ga mutum ya tashi ya gudu. To kai barawo bai saka tashi ka gudu, duk da ana ihu barawo. To in ana ihu barawo, duk barawo da ke wajen za ka ga ya tsorata, ko ba haka ba? To su ma haka suke, duk lokacin da suka ji an fara wani magana to sai su tunanin ko dai asirinsu ya fara tonuwa ne. Shine ma'anan ya sabuna kulla sayhatin alaihim. Allah ya ce humul adu, kun ga wayannan munafikan, Allah ya ce asalin makiya kenan. Fahdharuhum, ku yi taka tsantsan da su, ko ka yi taka tsantsan da su. Qatalahumullah, Allah ta'ala ya tsine musu. Anna yufakun, to tunda Allah ko ya tsine musu, ya za su dawo su gyara, ko ya su dawo su samu shiriya. An fahimta? To idan muka duba anan waɗannan ayoyin duk sun sauka ne don su nuna halayen da munafikai suka yi a zamaninsa, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka karanta aya ta gaba zai ba mu labarin abubuwan da suka wakana. Na'am. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُءُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. Ubangiji ya ce wa iza qila lahum ta'alau, da kaddara ma da zaka ce musu ta'alau ku taho yastaghfir lakum rasulullah, ku taho manzon Allah ya nema muku gafaran Allah game da laifukan da kuka yi wa Allah. Allah ya ce da za ka yi haka lawar ru'usahun sai su karkatar da, sai su hau kujerar naki, su karkatar da wato ainihin kawunansu, wato suna nuna alaman ba za su zo ba kenan. Wa ra'aitahum zaka gansu yasudduna, suna bijirewa, wa hum mustakbiruna, suna girman kai, ba za su yadda su taho ba. Sawa'un alaihim, Allah ya ce to kaddara ma din ma daidai ne akan su. Astaghfarta lahum, kai manzon Allah ko ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, lai yaghfirallahu lahum, Allah ba zai taba